Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC ya yi tsokaci kan zargin da ake yi na shirin mai da Najeriya ƙarƙashin jam'iyya ɗaya. Felix Moka ya bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki ba ta da wani shiri na ganin cewa an karya 'yan adawa gaba ɗaya a Najeriya. Kakakin na APC yake cewa babu wani laifi idan 'yan siyasa na jam'iyyun adawa sun sauya sheka zuwa cikin jam'iyya mai mulki. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC ya yi magana kan batun mai da Najeriya ƙarƙashin jam'iyya ɗaya. Moka ya bayyana cewa jam'iyyar APC ba ta da wata niyya ta mai da Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya. Felix Moka ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da tashar Arise TV a shirinsu na The Morning Show a ranar Alhamis 15 ga watan Mayun 2025. APC ta kare shigowar 'yan adawa cikinta. Sakataren yaɗa labaran ya ce sauya shekarar da wasu 'yan jam'iyyun adawa ke yi zuwa APC ba yana nufin jam'iyyar na neman kafa tsarin jam'iyya ɗaya ba ne. Ya ce lokacin da jam'iyyar PDP ke kan mulki tana da iko a jihohi fiye da 28, amma babu wanda ya zarge ta da yunkurin mai da kasar karkashin jam'iyya daya. Babu wani laifi idan yan PDP ko NLP suna sauya sheka zuwa APC idan suna so su kasance cikin jam'iyya mai mulki. Yawancin waɗannan mutane suna zuwa ne suna cewa suna son kasancewa cikin tsarin, suna son su haɗa kai da wannan tafiya. Babu wani laifi a hakan, kuma ka sani hakan ba yana nufin muna da niyyar mai da Najeriya karkashin jam'iyya ɗaya bane. A cewar Felix Moka, zama karkashin jam'iyya ɗaya zai yi wuya a Najeriya a cewar APC. Sannan ya ƙara da cewa Najeriya ƙasa ce mai jam'iyyu da dama, kuma APC ba za ta iya saba kundin tsarin mulki ba ta hanyar ƙoƙarin kafa tsarin jam'iyya ɗaya. Ya bayyana cewa domin yin hakan dole ne a yi wa kundin tsarin mulki garan bawul, wanda a cewarsa kusan ba abu ne wanda zai taɓa yiwuwa ba. Ƙasar mu kamar yadda kundin tsarin mulki, dokar zaɓe da sauran dokoki da dama suka tanada, an gina ta a tsarin kasancewa mai jam'iyyu da dama. Saboda haka ba za mu tsaya a matsayin mu na jam'iyya mu ki yarda da dokar kundin tsarin mulki ba, mu ce muna son jam'iyya ɗaya. Domin yin hakan sai an sauya wasu abubuwa da dama, kuma hakan kusan ba zai yiwu ba, a cewar Felix Moka. Sakataren yaɗa labaran na ƙasa ya karyata zargin kafa tsarin jam'iyya ɗaya, yana mai cewa abin da APC ke mai da hankali a kai shine kare kanta da tabbatar da ci gaba da kasancewa jam'iyyar da ke jan ragamar mulki.